Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau fa'idar da zan bayar ta dai ƙarin ni'ima ce da mata a samu garin habba da garin gulba. Habba ɗin mai kyau gudun saboda wasu suna sayar da jabu, amma son samu ka samu 'ya'yan ka daka da kanki ki daka kayanki. Garin gulba dama wannan ba matsala da shi. Garin gulba, garin habbatus sauda sai a kwaɓa shi da zuma ya ɗan yi kauri, mace ta yi matsi da shi ta shafa ta bar shi kamar awa ɗaya ko awa biyu. To wannan hakan da ta yana zai mata magunguna kamar haka. Zai mata maganin fitar farin ruwa daga wanda yake fita a gabansu, ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba, kuma yana ƙara ni'ima sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya dacar da mu.